Allah sannu da zuwa. Assalamu alaika annabi. manzan Allah sanne da zuwa. Assalamu alaika annabi. Ya manzan Allah sannu da zuwa. Assalamu alaika annabi. manzan Allah sanne da zuwa. Assalamu alaika annabi. Farko na sa jalla wahidin sarki wanda ya kage dan adam, kuma shi ya bashi sirka daban-daban ya sanar da shi ilimi. Khalaqal insana min alaq wa allamal insana bil qalam. Sarki mai kyauta ubangiji, shi in yayi abu ba a tambaya. manzan Allah sanne da zuwa. Assalamu alaika annabi. Sarki ar-Rahman ar-Rahim, Allah mai kyauta a duniya. Kyautar ta gama ko ina ga masu kirki kai har ma da dangiya. Shi ne mai jin kai ga muminai ranar goma su samu lafiya. Na gode maka ya ubangiji, kai ka azurta ni da lafiya. manzan Allah sanne da zuwa. Assalamu alaika annabi. Allah ka yi dubun salati ga wurin sirrikin sayyadi Abubakar, alfarun Usman da Aliyu ne kuma gatan sayyadi Umar. Mai yaƙi da musa'adar mala'ikun Allah, ku tuno shirin Badar. Shi ne wanda ya gyara duniya, an kabe shi ka samu lafiya. manzan Allah sanne da zuwa. Assalamu alaika annabi. Sa'alaye 'yan cikin gida su ne 'ya'yan Nana Faduma. Alabaita a so ku wajibi a yarda da ku a samu rahama. Ni dai kullum gaisuwa nake yi a gare ku ina ta sallama. In kun yarda da ni ku san mani ko dan yaya ba na gajiya. manzan Allah sanne da zuwa. Assalamu alaika annabi. Har da zaɓai masu ɗaukaka zababbu a gurin Ubangiji. Addini a gabansu ne ya sauka ɗalibai farkon shiga aji. Mai yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah, wannan ne namiji. Zaɓai masu daraja ga farkon karɓan shirya. manzan Allah sanne da zuwa. Assalamu alaika annabi. Sai kuma taurarin shirya waliyan Allah masu tarbiya. Farko shakti jani Amadu babban sufi mai tijaniya. Ga shehi Barhama Kaulaha Alhaji mai kambun gausiya. Sai gausun sha'ara'u Rabi'u dan Usmanu kaje da lafiya. manzan Allah sanne da zuwa. Assalamu alaika annabi. An haifai ranar litini 12 ne ga Rabi'u awwali. Su wasu ko sun ce juma'a a 17 ga Rabi'u awwali. Ya zo ne da fitar alfijir ga haske ya zo na asali. Sai da Amina bintu Wahabin kin haifo mai gyara duniya. manzan Allah sanne da zuwa. Assalamu alaika annabi. Abdullahi mijin Aminatu shine wanda ya haifa annabi. Abdullahi yana da 'yan uwa su 10 gun Abdul Mudallabi. Waɗansu babbanninsa kujiya sun imani sun bi annabi. Hamza da Abbas sun masalanta, Abu Dalib ya ba shi kariya. manzan Allah sanne da zuwa. Assalamu alaika annabi. Kafin zuwansa akwai abubuwa su ne taken gayi nan zuwa. Duka alamu ne da ke nufin annabu zai zo babu damuwa. Zamzam an neme ta an rasa, ta cushe kuma ba ta ɗiguwa. Kakanai Abdul Mudallabi shi ya haƙota ta samu lafiya. manzan Allah sanne da zuwa. Assalamu alaika annabi. Sai kuma ga sarki na Habasha ya zo wai
shaka ba. Wai mai zai sa ne aje maka dan bauta ba za ta yiwu ba. Rabbul baitin sai ya kwana duk manufarsa ba za ta sabu ba. Allah ya aiko da rundunar tsuntsaye daga can samaniya. Manzan Allah sanne da zuwa, assalamu alaika annabi. To bayan ya kan rundunar nan da wata ɗaya sai ya hallara. Shi gwamna ai sai da jiniya, shi ko sarki sai da tambura. Liman ya zo sallah ta zo dama mamu kai muke jira. Da sauka mai shirya. Manzan Allah sanne da zuwa, assalamu alaika annabi. Haifar tasa ta haska duniya, katangun Kisra sun zube kasa. Kogin wata ta gabe duka wa hamadat niranu farisa. Shedan ma sai da yayi kururuwa, yayi wani kara ya tuma kasa. Amina ta ce ta ga Kisra tana maka ta kuma ƙara lafiya. Manzan Allah sanne da zuwa, assalamu alaika annabi. Zuwansa baiwa ce ga muminai, bakin ciki gumman ta zandaka. Duk wani gunki ya zube ƙasa, kun yi asara masu sassaka. Ja alhaku wa zahikal badilu, innal badila kala zahuka. Sabba lillahi alkhalaiku fil ardi hakaza samaniya. Manzan Allah sanne da zuwa, assalamu alaika annabi. Sannan ya sauko da sujada, hannun damar ya daga sama. Ikon Allah sai a sa ido, yau da iga mai bada rahama. Duka gidan ba musulunci zai yi kazanta babu gardama. Sannu da zuwa, annabi ta kawar ka lafiya. Manzan Allah sanne da zuwa, assalamu alaika annabi. Wanda sukan shayar da annabi mataye ne har guda uku. Kaga Halimatu yar Bani Sa'ad as-Sa'adiyya na tuna muku. Sai wata matar yar Bani Sa'ad bayan Aminatu in faɗa muku. Abu Lahabu Ummul Aiman ta da wani. Manzan Allah sanne da zuwa, assalamu alaika annabi. Halima ta dauke shi da nufin zai zauna har shekara 6. To sai dai yayin shekara 4 ne sannan ta mai da shi gida. Abubuwa ta gani na al'ajabi iri-iri sun kai guda 6. Sa ta tsorata, za na faɗa muku su da ɗaiɗaya. Manzan Allah sanne da zuwa, assalamu alaika annabi. In ya zo bacci Muhammadu ya kwanta bai ɓata shimfiɗa. In ko an zo cin abinci ne bai haɗa ma kuma baya yin faɗa. In kuma zai ci abinci annabi to yatsu uku za ya haɗa. Sai manuniya sai ta ukun ita ce ta tsakiya. Manzan Allah sanne da zuwa, assalamu alaika annabi. Sai wata rana sun fita kiwo na 'yan tumakai si da Amadu. To sai ga sarki na da zaki ya zo duk suka gudu. Amma annabi sai ya ki gudu, suka yi zance shi da Asadu. Wannan ma ya sa ta tsorata, mai zai sa zaki ya tsaya. Manzan Allah sanne da zuwa, assalamu alaika annabi. Sun kuma komawa kiwo sai ga wasu mutane haka. Su biyu ne sada sun ka zaka, fararen kaya sun ka saka. Sai suka ce waye Muhammadu, manzan Allah sai ya haka. Daga hannu don su sani ni ne wanda kuke tambaya. Manzan Allah sanne da zuwa, assalamu alaikum.
alaika annabi. To sai ko suka kwantar da shi kirji ne suka tsaga haka, sun cire datti sun cire fushi take anan ya samu waraka. Su ko yara sun tsorata sun gudu, shi menene haka? Ashe mala'iku ne suka zo su cire duk wata tawaya. Manzan Allah sanne da zuwa, assalamu alaika annabi. Rannan ya fita za shi kewaya sai aka nemai an karasa. Halima har kyauta ta tanada wanda ya tsintai za ta yi masa. Sai wani mai kiwon raƙuma ya ganshi zauna a can a ƙasa. Wadi gailan can aka ganshi yana taunan ɗanyen dabiniya. Manzan Allah sanne da zuwa, assalamu alaika annabi. Rannan sun fita su da yawa sai ya ji zai ci dabino haka. Sai yara suka ce je ciro da kanka dan ba ma san maka. To da ya zo daidai bishiya da girmamawa sai ta yaka, ta duka kasa ta yi magana, ibi ta nan ne in ji bishiya. Manzan Allah sanne da zuwa, assalamu alaika annabi. Halima ta dawo da annabi kuma ma ta yi Aminatu. Sanda ya kai ɗan shekara 6 ta ɗauke shi su je Madinatu. Ta je ne ta ziyarci mijinta Abdallah da a can ya mutu. Sannan ta kai shi Bani Najjaru kawunansa a kai da iya. Manzan Allah sanne da zuwa, assalamu alaika annabi. Shaukin soyayyar mai gidanta ne da ya rasu ta je Yasriba. Ta je da ɗan da ta haifa masa bayan ya rasu bai ganshi ba. Wayo Allah ke mutuwa gashi masoya kin karaba. Tunda wata ta buya a ce ma zara ke me za ki tsaya. Manzan Allah sanne da zuwa, assalamu alaika annabi. To ba hanyar dawowa ta yi wa Fati Aminatu. Fa kullu nafsin za'iqatul mauti, duk mai rai za ya mutu. A can garin Abu Waitar rasu bainan Da'ifa wal Madinatu. Yanzu kun ga maraya yake babu uwa da uba kujiya. Manzan Allah sanne da zuwa, assalamu alaika annabi. Abdul Mudallab ko sai ya karbi renan Amadu bai gaji ba. Dattijan kirki Shaibatul Hamdi yana da cikar nasaba. Ya nuna masa soyayya da haba-haba abun ayaba. Yakan ɗaura shi a cinya ta sa ya ce nan gaba akwai ajiya. Manzan Allah sanne da zuwa, assalamu alaika annabi. Akwai wani sarki can a Yaman sunan shi Saif ɗan Ziyazana. Sun haɗu da Abdulmuɗallabi har sun zauna sun magana. Ya ce za a yi wani annabi da za a haifa zai bayyana. Manzan in ya zo duniya shi ne zai kawo shiriya. Manzan Allah sanne da zuwa, assalamu alaika annabi. Ya faɗi siffofin bayyanar da hatimi kan kafaɗa ta sa. Zai tashi babu uwa ba uba, Allah shi ne gata nasa. Sannan suna nai Ahmad duk wata baiwa an yi masa. Ina ganin a cikin zuri'ar ka za ya fito dan naga ajiya. Manzan Allah sanne da zuwa, assalamu alaika annabi. Sanda ya kai ɗan shekara 8 kakan nasa sai ya wuce. Sai bambansa Abu Ɗalibi ya karbe shi wasiyarsa ce. Rannan an yi fari a Maka babu ruwan sama sun firgice. Roƙon ruwa
suka je suka daga fuskar annabi mai shirya. manzan Allah sanne da zuwa assalamu alaika annabi wa abyadu yustaskal gamamu biwajihihi thimanul yatama ismatun lil aramili yaluzu bil halaku min ali hashimi fahum indahu fi ni'matin wa fawadili. manzan Allah sanne da zuwa assalamu alaika annabi nan zan sa aya jama'a kada ku ce wai na gaji ne. Chapter 2 na nan tafi amma sai Allah ya yarda ne. Yusuf ne alan annabi ko baban alfazazi ne, wanda ya ji ta yamin addu'a dan darajar manzan shirya. manzan Allah sanne da zuwa assalamu alaika annabi Ga reference dina kuma raji'ina tambayi ahli zikir. Muhammadun Rida tarihin ma'aiki ɗab'in darul fikir. Haƙul yakin na leka ciki sai kuma ashi'atul anwar. Tarihin Allama Muhammadu ɗan Salimu bai hanya. manzan Allah sanne da zuwa assalamu alaika annabi